أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jaskale sabon sauti ne wafrada wakila a wani lahadi ko Lafiya alawar dama. to wanga ta kana kuma hatsari da Ta zago shekara ta an bisa. anniversary shekarar ka Har cika shekara 25 a wannan a yau wannan rana ce. rana ta shekara 25 na cikin kwadiwa A da aifuwa. aifuwa Shi na nake son yanzu na sai kayan abu gashi murna zago shekara da dama shi na wannan takarda nake son ba ka zo ka gaya ma sauran abokai. na fi gani miliyan 25 ranar amma aboki na kai yanzu kai har ka ga ta arna ita ce za ku kasa gaba za kai ma za ka yi ko wallahi ka ji tsoron Allah wanga bai kamata kai matsayinka na musulmi mata ka fahimta da abin da musulunci ya umarce mu yi wanga shi Abokin ya kana nan bai da kyau kina wanga ba. wallahi bai da kyau ya kamata ka shi mu tafi wajen malami Abin da ga da dama mutane ga sunan bariki ana yi ana murna. Bariki? Kai A bariki? so komi da komi kayan murna ko ne kayan zaki a zuwa su a zauna ana kuwa yan mata da saura suna ta yin murna kuma ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan ku kai bariki ci zaka koyo zamani nika amfani da shi abin da aka aiki da zamani. zamani to in kan mutu zamani za ka tallace lahira ko aikin da kai Kuma ya kamata mu tafi ta wajen malami ko ba haka ba shi malam shi na ina. shina can ko abin gashi bakin masallaci zamane ya kamata mu tafi mu je nan gana ma da shi A girgiza na rayuwa dama Allah. mu tafi ta wajen nan gana assalamu alaikum Amin alaikum salam wa rahmatullahi. malamai malamai magana annaba bismillah zama nan kai Malam Muhammad Lawal. assalamu alaikum Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ina lafiya. Na gajiya. Alhamdulillah kwana biyu. Masha Allah. wallahi malami da wata babban magana muku Masha Allah. Ina sauraron ka. ba Allah gana dama abokina ne tabigar da gani gwara suna yi da ka san shi ba abuci abu tare gwara ne yanzu tabigar da sun ga suna yi na kamar mutum ya cik shekara 20 ko nawa na shi su fara waɗansu tsaye-tsaye Zarfi kamar dai tun irin gashi anniversary. ana kan sai haka nan wai shi da ya fito ya tafi kawai yanzu ya saka birni Ya waye. ya waye su zai koyo har da raba min takardu da su wai ranar bikin haifar shi Allah sai. duk ce mishi haramun ne ya ce a shi ya ga ana yi wai shi ma sai ya yi kuma matsayin shi na musulmi gaskiya ya cancanta ne ce ko shan malami Sai malamai abin da ga ana yi na bariki kowa kuma duka matasa da sauransu suna zanna su yi suna da fa'ayi duka su rarraba ko ne yin kayan daɗi yan mata da kuɗi sai su kalli ka Allah ba. masha Ali min shaitan al-alim rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa ka ji tsoron Allah. Wannan ɗabi'a ce ta arna. Na'am malam. Ba ta da asali a cikin addinin musulunci kwata-kwata. Shi misali kace shekara 25 ka cika shekara 25 su yanzu murna za ka yi ta samun shekara 25 A duniya. a duniya. To yanzu shekara 25 da kai wani aikin alheri ka gabatar. Aiki alheri. To aini duwa na taso yaro ne kuma gaskiya duka wasu harkoki na nishaɗi ba a bayyana ba. Duka abokaina sun san da ni. To kai Duka abokaina sun san da ni. to kai kana nufin yanzu ci gaba na ka samu ko ci baya. Na ci gaba da ni samu za a zakwa da 'yan mata da sauransu duka za su zakwa a taro a tanye ni murna. Na ci gaba. Ni ma Yaro na malam. shekara 25 ka yi baya kana nufin ka samu to ba samu suka yi ba sun kubuce ma sun kubuce ma To sai ka min bayani. bayani yanzu misali shekara 25 da ka yi da ka aikata aikin alheri samu ka yi ba rashi kai ba yanzu rashi kai ka rasa shekara 25 kwata-kwata ba ka yi wani bauta Allah ciki ba ba ka yi wata ibada ba ba ka yi aikata wani aikin alheri ba
subhanallahi shekara 22 yanzu masu zakkuwa in ka hada da waɗanda sun zama nawa 50 ka hada shekara 50 kana aikin masha'a kana nufin ne rasa suna kai ba samun su kai rashin suna kai rashin suna kai ba samu kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un misali 25 din rasa suna kai sun tafi ba za su dawo ba kana kai ta mahawai dawo dama su malamai suna yanke malamai magana na ba duk abin da ya rufe muku kai kun kasa fahimta komai ya kamata ka tafi ka zo wajen malaka wasu dai harkokin dai duniya na banza da ni gaskiya ko ce harkokin shi dan gaskiya ba ku na to lalle takarar zai kamata saboda bai san ranar mutuwa abu ne wanda tunanin mutane ya juye an mai da gaba baya shekara 25 kan rasa baya sai kana ganin samun su a ba samun su kai ba rasa su kaga kenan an juya akalan gaba ta koma baya maimakon mutane su gano cewa bara na yi shekara ɗaya yanzu ta kubuce min ne ka tuna shi ɗa ɗaya in kai shi ɗa ko da kai in ka shi ɗa to ta tana ba za ta sake dawo ta rasa ta ne kowanne shi ɗa ɗaya da ka sani ko ni ka sani Allah ya kilga ya ba to shi ɗan kaɗai in kai ta wuce ba za ta samu da dawo in ka ƙibta waɗancan kai da kai a kirge su ko inci nawa za ka yi duniya yana duk wanda kai ya wuce ba zai sake dawowa to amma mutane ganin suke in kai in ka samu wata shekara ka samu ƙarin shekaru ba ƙarin su kai ba ragewa su misali kana da shekara 50 a duniya yanzu ka rasa 20 daga cikin sauran ka 20 to sai ka yi ka gyara waɗanda shekara 25 masu zakkuwa ka koma ga Allah kamin su zo ma ka yi abin da shi Allah tawwabur rahim tuba ne in ka tuba Allah zai karɓi tuban ka kuma ya san abin da ka yi baya shi sai ya musanya ma shi ya mai da ma shi kakkaf ya mai da shi a kai saboda tuban da ka yi da nadama ta haka ne dan an faɗa cikin hadari ma an ci wasu tawbatu annadamu alama ba ka yi nadama bisa ga abin da ya wuce wanda ka yi wuce sai ka yi nadama ka gani haka Allah ya ke Allah yana son masu tuba amma inna Allah ya tabbata tawabina wa yatabbiru mutaqabbilin Allah ya yi Allah ya samu gani Allah mun gode wa mun gode wa Allah da kiyaye ba mutuwa tana zo ko gaskiya kan na malam mutuwa tana zo ko da wani lokaci